Amma ya ki din ba na hana ki kula saurayina ba. Ya haƙuri don Allah ina da mitin ne da abokina. Wani daga na tantance Lukman ne. Gaskiya Hafsa kin yi ƙoƙari fa sosai. Ta yadda kika yi shige da fice kika gane masoyanki na gaskiya. Salim kana ina? Saboda me kace ba za ka yi auren ta ba? Jira ka ni haka nake son ta wallahi. Jiya ina tafiya kan hanya sai ta kira ni. Bayan ta kira ni sai na je na same ta gida. Sai take bani labarin cewa ta samu matsala a idonta. Amma zan yi auren ta. Yanzu lokaci yayi. Ina son baka dama ka tura magabatanka gidanmu. Ai magana aure na da kai. Alhamdulillah Hafsat, alhamdulillah. Na gode mu Allah. Kai, amma gaskiya na ji daɗi sosai da jin wannan maganar naki. Lokaci yayi da zan bayyana wannan sirrin wanda yake yarda shina a cikin raina. Salim, a lokacin da na je ƙasar wajen karatu, Allah haɗa ni da wata ƙaddara da ya sa har ma na rasa idona. What? Lukman, kana so na a haka? Gaskiya Hafsa ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Zuciyata tana begen ki. Sun da nake miki baya misaltuwa. Ta gabatar da wurin mahaifinta za a aure ta haka. Kai? Sai da abu guda ne nake tsoro. Ba na son abin da zai kawo rabuwa ta da ni da kai. Don ba zan iya rayuwar sai da kai. Idan ka rabu da ni, ka gogan ba kai mu adalci ba. Wai kai me yasa kake komai babu lissafi ne dan Allah da Annabi kuma? Faruk. Hafsa? Makahon so.